A san maganar da ake cikin ko yanzu Habibu ya fada rai. Har zai Habibu dai na wajen su wancan yaron mana ko ba gane shi ba. Gaskiya ban gane ba. To shi dai dan ka san shi ne ya fada rai da labarin. Bravo on the beat. Maganar da ake yanzu yayi karaya ta kai 80. Wallahi ragargaje wanda ya tafi 90. An ka duba haga yanda jikin ya fatattake sai kai mamaki. Wai Habibu? Kwarai da gaske. Ɗazu-ɗazun nan fa muka gamu da ba. To ya karkarye in gaya maka ba maganar da ake ya karkarye. Habibu ya ji raunuka sun fi 80 soji ma sun fi. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum. Kai Nasiru, Habibu, Idi duk wannan gurin. Iska aikin banza. Yo ai yau ne ranar mari ta duniya shi yasa na zo na cika ka'ida.